ka je wajen Ado ka ce ya baka kwalin sigari. Ba zan je ba. Ba za ka je ba? Me yasa? Kai baka jan shiga yana da illa da lafiya ba? Kan bala'i kai wa gaya maka haka? Malam. Kan bala'i wannan shine lakamta sun malakamta ka duba yaron nan. Abba, me kike nan gurin? Je inda ka aike ka. Mai gida barka da yi. Ya kokari. Alhamdulillah. Wannan ɗanka ne? Kanina ne. To da Allah wani makaranta ka saka shi ya samu tarbiyya haka. Me ya faru? Tarbiyyan shi ne ya muna. Da Allah wani makaranta ka saka shi. AYA International School. AYA na nan Ilela kenan. Nan Ilela daidai nan gidan ruwa. Ba makarantar Alhaji Yar Amara ba kuwa shine ko to yayi mun gode. Mun gode. Dama makarantar na an ce suna koyar da tarbiyya ka duba yaro wani zai wa'azi